Ku danna subscribe domin samun sababbin waƙoƙinmu a kan lokaci. Duk lokacin da muka ɗora za a sanar da ku cikin tsari. Kada ku manta Tahir Yahaya TV, sannan kuma ku yi muna alamar like, sannan kuma ku danna ƙararrawa sanarwa da zarar mun saki abatul zai zo a wayarku. Mun gode. Zamunan tafe kuma muna zuwa, za mu je inda ake kaiwa mu ma. Zamunan tafe kuma muna zuwa, za mu je inda ake kaiwa mu ma. Zamunan tafe kuma muna zuwa, za mu je inda ake kaiwa mu ma. Zamunan tafe kuma muna zuwa, za mu je inda ake kaiwa mu ma. Da sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba. Sannu-sannu yaro yake girma, wata rana sai a ce da shi ango ne. Zamunan tafe kuma muna zuwa, za mu je inda ake kaiwa mu ma. Zamunan tafe kuma muna zuwa, za mu je inda ake kaiwa mu ma. Zamunan tafe kuma muna. Ku danna subscribe domin samun sababbin waƙoƙinmu a kan lokaci. Duk lokacin da muka ɗora za a sanar da ku cikin tsari. Kada ku manta Tahir Yahaya TV, sannan kuma ku yi muna alamar like, sannan kuma ku danna ƙararrawa sanarwa da zarar mun saki abatul zai zo a wayarku. Mun gode.